Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ali, mazaunin ƙasar Najeriya kuma ɗan Najeriya. A gaskiya ban ji daɗi ba ganin abubuwan da ke faruwa a ƙasar Nijar. Wallahi ban ji daɗi ba. Daga baya can kwanaki da suka wuce kamar guda uku, ana ta nuna makamai, ana ta tallata makamai cewa Nijar ta samu abubuwan da za ta yaƙi duk wani 'yan ta'addanci ko wani ɗan ta'adda ko wani duk abin da zai kawo musu matsala a cikin ƙasarsu. Ana ta farin ciki, ana murnan samun wannan abu. To abin da an dai ji daɗi, amma kuma daga baya sai abubuwan da suka fara faruwa a wannan lokuta daga shekaran jiya. To gaskiya abin ya bani mamaki. Ana ta kashe talakawa, ana kashe mutane a Nijar. Miye dalili, miye hujja? Ɗan Nijar mai tunani, abin da ya kamata ka yi, duk wani ɗan Nijar wallahi ka yi tunani. Faransawa da suke wannan ƙasar, gaskiya akwai matsala. Ɗan Nijar kamata ya ka yi tunani. Wallahi dole a samu maslaha, dole ka tsaya a matsayinka na ɗan ƙasa ka samu 'yancin kanka. Ba zai yi a ce a matsayinka na ɗan ƙasa kana yi wa ƙasa hidima, kana bin doka ta ƙasa, ba ka karya dokar ƙasa, kuma a ce kana talakan ƙasa a wahal da kai, a kashe ka, baka zauna, dukiyanka bata zauna lafiya ba, kai baka zauna lafiya ba. Ta yaya? Me amfaninka a ƙasa? Dole sai ka tashi tsaye, ka nuna wa ƙasarka kana da 'yanci, ka nuna wanda yake taka muku birki a ƙasarku kuna da 'yanci. Ana shirin zanga-zanga a ƙasa. To mu dai abin da za mu iya cewa Allah ya sa wannan zanga-zanga da za a yi ya zama shine hanyar maslaha na kowane ɗan ƙasa a cikin Nijar. Kuma Allah ya sa wannan zanga-zanga a yi ta cikin lafiya, cikin sauƙi da lumana. Kuma Ubangiji Allah ya sa kowa ya samu maslaha da kuma a samu daidaituwa a cikin wannan zanga-zanga da za a yi. Dole ɗan ƙasa ka tashi tsaye ka nemi haƙƙinka a ƙasarka. Dole ka tashi tsaye. Allah dai ya rufa mana asiri baki ɗaya. Allah kuma ya ƙara kare mu duk wani musulmin duniya baki ɗaya, ba ma na wani ƙasa daban ba. Amma ɗan Nijar ka nemi 'yancin kanka. Ba wai ka yi ta'addanci ba, ba na ce a yi ta'addanci ba. Ka nemi 'yancin kanka, ka nuna wa ƙasa kana da 'yanci, ka ba wa ƙasarka hidima. Wallahi ban ji daɗin abin da ya faru a Nijar ba a matsayina ni ɗan Najeriya. Ku saurari bidiyo na gaba, insha Allahu. Akwai maganan da zan yi wanda kowane ɗan Nijar ya yi tunani a kai, kuma ya mai da hankali akan maganan da zan yi a bidiyo na biyu. Na gode. Ni ne Ali, ɗan ƙasar Najeriya, mazaunin Yobe State a ƙarƙashin hukumar Fika Local Government. Na gode.